Assalamu alaikum. Yau mun zo muku da tutorial kan HTML a yaren Hausa. Kuma insha Allah wannan channel zai yi na kawo muku wannan bidiyo na HTML a kullum insha Allah. Kawai dai ku kasance da wannan channel kuma ya kasance kun yi subscribe kuma kun danna wannan ƙararrawar. Yanzu bari mu shiga cikin bayani. Shin wasu za su ce shin menene HTML din? Abunda HTML wani language ne na kwamfuta na wasu hada website, kuma shi wannan language shine kamar gini ko bululuwa na website. Kun san akwai kuma CSS CSS shine kwalliya, shi wannan shine tubalin gini, tubalin hada website kenan. Kawai dai ku kasance da wannan, kuma ina son da ku duk an kai wannan darasi ya kasance code din da ka gama rubuta ka haddace su ga kanka, domin shine zai sa ka zanto ka iya shi da kyau. Yanzu kuma da farko to kowa ya tabbata ya yi downloading din wannan application HTML editor, ko a Play Store ka duba ko kuma ka je cikin Google ka yi search din HTML editor. Da ka gan shi kala haka shine original, shine lafiyayye, shine wanda muka aiki da shi, gashi nan ne gashi, sai ka shiga. To da ka shiga zaka isko wasu code, to in ka iya ne zaka ci ka canza sai ka ci gaba da aiki da abinka. Idan baka iya ba to sai ka goge. Yau ka zaga tun farko za mu fara mu koya, sai mu goge su. Yawa to sai mu fara aikin. To da farko to dai shi HTML shine wannan code da za ku ga nasa gashi. Doc type, idan ka ga dama za ka iya sa wannan alamar motsin rai ɗin gashi nan, ne kuma ma baka sa ba use zero ne layar doc type. Da kaga wannan alama na doc type to shi ke nuna da HTML ne za ka rubuta. Wannan shine ke faɗa ma browser code ɗin da za a yi HTML ne. Kaga ka sa doc type HTML, sai ka yi ƙasa, sai ka ƙara danna wannan ne gashi. Da ka danna ka ga to sai ka sa HTML. Wannan duk shi ke faɗa ma. Idan CSS ne kaga a tun anan za ka ba ma za ka sashi ba. Akwai wanda CSS ɗin da za ka sashi, akwai wanda ba za ka sashi ba. To idan ka sa HTML ka ga yi kenan lallai code ɗin da za ka HTML, sai ka dawo sai ka sa head. To idan ka zo wajen sa head sai ka haka, kadan na sai ka sa head. Wannan shine head na website, kamar head din da kaka gani ya hito a website ɗinka. To a cikin head nan muke sa title. Kaga sai mu sa title din. Sai zaka iya amfani da wannan, zaka amfani da wancan. Bayan ka rubuta title haka to zaka danna wannan abu, zaka ga ya fito guda biyu. Wannan application da gani shi yana hutawa ne, shi ke bada waɗannan alamomin da kansa. Amma idan kai aiki da application din da bai da su to kaga kai za ka rubuta su da kanka. Amma shi da yake wannan yana da su, yana da sabawa, shi samun ka samu muku shi. To kaga ba sai ka rubuta su bane da hannu. Wannan title din mu anan shine koyon HTML language. To bayan mun rubuta title sai mu yi ƙasa, sai mu rufe da head. To idan kun ga shi HTML dama yana da open tag, yana da closing tag. Kun ga wannan gashi nan ne, wannan inda aka rubuta head gashi, kun gani gashi. To shine open tag. Duk abin da zaka fara da open tag zaka fara shi da wannan code din gashi a open, kun gani open. To idan closing ne kun ga mun yi open tag na HTML head gashi nan. To yanzu sai mu yi closing, sai mu yi haka. Closing shine mai wannan alama, shine wannan shi din da kuke gashi, sai ka rubuta haka head. To kaga idan kai haka kai closing tag kenan, kun ga head din ka ya kare. To yanzu sai mu dawo, sai mu rubuta body. Kun ga sai body. To sai ka fara da open, ko me za ka fara yi sai ka fara yin open din, open tag kenan. Ka rubuta body. To a cikin nan body nan za ka sa duk wani abu da ka san kana son ka sa, duk wani abu code da za ka yi a nan za ka sa. To yau za mu fara da HTML head. A cikin HTML akwai head 1 har to head 6, akwai head 1, head 2, head 3 har head 6 akwai. To kowane da kalar da
head 1 na da size ɗin shi, kowane da kalar size ɗin shi. Head 1 size ɗinsa daban, head 2 size ɗinsa daban, har da head 6 za ku ga size ɗinsu. Yanzu za mu rolling ɗinsu kowane ku ga yanda yake. Kamar to yanzu za mu fara da head 1. Duk a cikin body za ka saka code ɗinka. Za mu fara da head 1. Kun ga head 1 sai mu rubuta. Wannan space ɗin ba dole sai ka sake shi ba ma sakin space, ni dai ne kawai na saki. Sai dai idan ka ji da head 1 in nan karamar h ka sa to nan ma ka sa h ɗin karami. Kun ga nan mun rubuta head 1 gashi nan, head 1 HK web learner. To idan za ka rolling ɗin kuɗin ka wajen play gashi nan ne, gashi nan sai ka danna shi. Kun ga yaro ne HK web learner. To shi title ba zai yi abun gaba, ba zai yi showing ba, sai a can cikin browser za ka ga title ya hito a can sama. To sai mu yi ba, kaga mun head 1. To sai mu sa head 2. Kana yin amfani da wannan shortcut ya fi sauƙi. HK kabra. Kun ga mun head 2. To shi head 2 ba zai girma head 1 ba. Ka gani ko head 2 gashi ko shi kun ga girman shi. Inda manyan harufa ka rubuta inda ƙanana duk ɗaya ne. To sai mu haɗa head 3. Kun ga bai yi girman head 1 ba. To haka nan za ka ta jira su, bari ku je ku ga head, kowa ida head ɗin da kanshi. Amma yanzu bari in haɗa head 6 ku ga. Head 6. Kun ga shi head 6, kun ga girman shi ɗan ƙarami ne. To bayan duk ka gama rubuta wannan kwaɗin naka, to kun ga kada ku manta ga body nan ne. Kun ga gashi nan ne a farko open tag ne. To sai mu zo mu closing tag na body. Kun ga body gashi na an yi closing tag. Idan ba ƙara kuɗin ka ba sai ka zo sai ka rubuta abin. To yanzu dai kun ga head 1 yanzu. Number 3. Kun ga head 1 har to head 6. Idan ka gama sai ka rufe da bodin ka. Sai ka dawo sai ka sa HTML. Idan ba ku manta ba kun ga HTML nan na farko. To bai mance ba, a mance da shi ba, shi ma sai ka closing ɗinsa. Sai ka closing tag nashi. Kun ga sai ka zo nan ne sai ka rubuta HTML. To idan ka haka ka samu kammala abun ganka na farko, HTML ɗinka na farko, kuma haka za ka jira shi lafiya lawan da ka gani. Ga gashi nan head 1 head 2 har ta head 6 ga su nan. Idan ka rolling gashi. Insha Allah yau anan za mu tsaya. Haka a darasi na gaba za mu nuna muku yadda za ka haɗa paragraph a HTML. Yanzu kuma mun gama da head. Insha Allah za mu ci gaba a paragraph. Wannan code da ake gani ya zanto ka haddace su cikin kanka, za ka yi sauƙin iyawa. To mu haɗu darasi na gaba. Mun gode. Amma da Allah kamin nan kowa ya tabbata ya subscribe kuma ya danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na bidiyon. Mun gode.